Bismillahirrahmanirrahim. Jama'a assalamu alaikum. Yau maudu'in namu za mu tattauna akan ƙarancin amana a tsakankanin al'umma. To, me ake nufi da amana? Ita amana, abin da ake nufi da amana shine yarda ko in ce amincewa. To, a wannan zamanin amana ta yi ƙaranci, ba za a ce babu ba, akwai ta, amma mutane ba sa iya riƙe ta yadda ya kamata. Bari in ba ku misali. Idan ka ɗauki kasuwanci, aka ɗauki amana ka ba mutum, zai ci amanarka. Idan waya kuke yi da mutum wanda ka aminta da shi, za ka faɗi magana, zai recording ya ajiye domin ya yi amfani da shi ta wata siga daban, shi ma cin amana ne. Idan ka ɗauko mutum mai aikin hannu ka ce masa ga yanda kake so a yi maka, kuka yi amana da shi, ka faɗi haƙƙinsa ka ba shi, to zai iya ha'intar ka ya yi ma ba yanda kake so ba. Ko kuma a'a, shi wanda za a yi wa aikin, a fara aikin an gama aiki cikon kuɗi ya gagara. Duk yana cikin nau'uka na cin amana da al'umma suke yi a halin yanzu. To, shin cin amanar nan da muke kallonsa da ƙarancin amana tsakanin al'umma, shin akwai alkhairi a ciki idan amana ta yi ƙaranci ko ba alkhairi a ciki? To, abin da mutane ya kamata su sani shine duk lokacin da amana ta yi ƙaranci a tsakanin al'umma, to ku sa rai da cewa akwai bala'iu da za su dinga shigowa cikinku, waɗanda ku kanku ba ku yi tunanin za su shigo ba. Saboda haka jama'a su kiyaye da kiyaye haƙƙin amana. Matarka da aka ɗauka aka ba ka, amana ce a gare ka. Mijinki da aka ba ki, amana ne a gare ki. Kuma kowane abu da kake da shi, ɗanka da aka ba ka, amana ce Allah ya ba ka, kuma ranar alƙiyama sai Allah ya tambayi komai. Sabida haka mu ji tsoron Allah, duk wani abu da za mu yi, mu kiyaye haƙƙin wanda za mu yi mu'amala da shi, ko kuma haƙƙin wanda muke tare da shi. Wannan shi ne kaɗan daga cikin abin da za mu tattauna. Allah ya sa mu dace. Na gode.